yanzu wannan yar aikin gidan lanta na bata da lafiya kuma na san likitan ne yana fitowa da yace da bada kuɗin magani wallahi gaskiya ni na gaji wallahi da bada likita ya jikin lanta nan kai wai waye babba cikin ba ni nake ga albashi ba ba ni bane mai gidan ba ban na san shi shigiwa kai kallon mun na hana ga kai likita ya jikin yarinya ne yake kai alhaji sai a hankali fa gaskiya jikin lantanan nan kawai sai dai ce shi ya ƙuri wallahi Allah ya fi kusanta ya wani ɗauki rayuwar lantana yi Allah ya ji kanta to ku zo mu tafi tunda yara aikin gidan mu tare su alhaji yana boy ya maganan gawan yarinyan kuma ba ku ɗauka ba kana cewa ku tafi ai ga ba nan bane kai kaje ka ce ma dan tare ka ce masa ƴarsa ta rasu a asibitin nan ka zo ka ce masa ya zo ya doki gawa ƴarsa gawa mata bace shi ne zo doki gawa ƴarsa cewa batun kabari kuma fa kabari da ba aikin ta gida na shine wanke da wanki da so da dafa ma munci kuma na riga na biya ta kudin wannan watan ba ta bi na bashi wannan ba ta bashi kaga kuma wannan kamfani yanzu baban ta dai sai ba ta ba shi sai ba shi da kai kuma ba alhaji ji mana muna bukatan ka zo ka sa mana hannu muna son mu yi magana da kai dala ka je kai ba bayani matsala ba ta mu ne ko na rabu ne me matsalan ne ka gane ne a iya gwaje-gwajen da muka yi mun tabbatar cewa cutar HIV and AIDS ne ya kashe yarinya. HIV? A muje HIV kuma? Ya likita wai me kace ya faru? Kaman banci ka da kyau bane. Shi ne nake faɗa masa na ga ka ɗebi jiki ka tafi kuma yarinyar daga gidanka ya fito kuma iya binciken da muka yi kafin yarinya da Allah ya ɗauki ranta mun duba mun ga HIV ne shi ne muke so HIV shi ya kashe ta shi ya kashe yarinyar shi yasa muke so ka zo ka tabbatar mana ka sa hannu mu ba ku gawar yarinyar ku tafi da lillahi wa inna ilaihi raji'un Likita, me ma kace? HIV. Ku dago shi mana, ku dago shi. Likita mu shiga ciki kuma. Ka kwantar da hankalinka, ka samu nutsuwa. Kai mana shi ciki ya samu nutsuwa. A yanzu likita tsaya mana ban na dan yi magana da shi. Ina dan son yin magana. Ya kamata ya samu nutsuwa gaskiya. To shikenan bari yi magana. Ku je a dawo da shi a kai shi a kwantar da shi ya samu nutsuwa. Alhaji yanzu ka san ne a'a na sha ganin ka fa ɗakin nan fa kana zuwa ta ɗakin nan anya ka ga yarin S fa kama mutum da yake fa Hawa garanti yanzu ta iwa kama ka ne ma yanzu ka ya kama ka kai so mana kai da yau na kori wannan da aikin gadi haba na an kore shi daga bari kara aiki ba wallahi bari kara aiki ba da bar ma sama kula haba kai da likita bar hanya ko gaskiya wallahi kore shi wallahi amma me yasa lokacin da ta rasu baka damu ba sai san da aka ce ma tana da ya tsabe kada mu haba mana yarinyar nan tana ka san da yarinyar nan tana mana wanke da wanda tana da mana aminci ya lai a ce bai ne ya kama da yarinyar nan buga duwa wallahi tausayin ta ne ko ya kama shi za ka ganna su wannan tausayin ta ko da ke ji saboda na ce tana da ita wallahi tausayin ta nake ji wallahi da aka ce wai tsabin ne ya kama da wallahi tausayin ta ko ne tausayin bare ne Allah ta ko ne haba ya lai a ce ai tsabi ne kama da wannan gaskiya likita abin da ne HIV da ba mai karfi bane ina gaya maka HIV bin yarinyar nan abin da virus din da ya kama mutum har ya kashe shi kace ba mai karfi ba idan ya kama ka to bara ka wuce tsawon sati 2 a duniya ba kai ma za a ga gashin kanka yana yankewa labarin ya kare sai mutum ya mutu kenan sai mutuwa nake gaya maka idan kawai ka san